Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV sabon kuce. Barkamar saduwa a cikin wani shiri namu ko kuma ce darasi namu mai suna sadarwa wanda yake zuwa muku daga tashar mai albarka wato Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV sabon kuce. Yanzu farko mu fara bada ma'anar sadarwa. Kalmar sadarwa tana nufin ma'anoni daban-daban bisa la'akari da ire-iren sadarwa da muke da su, wato na gargajiya da kuma na zamani. A takaice ga ma'anar sadarwa. Sadarwa tana nufin sanya wani ya fahimci abin da kake so ya ji, sannan kuma ya sadu da abin da kake so ya karba tare da fahimtarsa, ko da kuwa ce ba zai aiki da shi ba, amma idan sun samu ne ya aiki da sakon da ka isar gare shi. Bugu da ƙari, sadarwa tana nufin isar da wani sako daga wani mutum zuwa wani mutum daban, ko kuma tarin mutane. Duk dai sadarwa da akwai ta gargajiya da akwai kuma ta zamani. Sannan kuma muna dauke da hanyoyi na isar da sakonni ko kuma ce na sadarwa wanda su ma sun kasa kala-kala, da akwai na gargajiya da akwai kuma na zamani. Bisa la'akari kafin mu zaga wannan, bisa la'akari da ma'anar sadarwa da jiya da kuma yau tabbas ya bambanta. Idan muka kalla jiya babu su rediyo, babu su waya, babu su ta talabijin, babu jaridu, amma a yanzu da akwai su. Hisa ta ma'anar sadarwa ma ya bambanta, tunda da sai dai a sadar da kai ta baki da baki ko kuma sauran abubuwa na gargajiyanci. Yanzu zan fara bada hanyoyin sadarwa na gargajiya. Duk da sun kasu gida wajen guda 8, bari zan fara kanto su ɗaya bayan ɗaya. Sa'awa ɗaya bayan ɗaya, ina nufin ga su kamar haka. Da akwai sadarwa ta magana, sadarwa ta alama, sadarwa ta baka da baka, sadarwa ta yekuwa ko shela, da akwai kuma sadarwa ta guda, sannan kuma da akwai sadarwa ta karar bindiga, sannan kuma da akwai sadarwa ta hayaƙi, sannan kuma da akwai sadarwa ta kada kalangu, sannan kuma da akwai sadarwa ta busa ƙaho. Mai sauraro, idan har kana tare da mu, za mu ɗauki kowane ɗaya daga cikinsu, za mu yi bayanin sa dalla-dalla da daki-daki da yadda ake aikatar da shi ko kuma wazantar da shi. Mun gode. Ku kasance da akwatin talabijin mu ko kuma ce tashar mu mai suna Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV. Mun gode. Ku dina karrawa sannan kuma ku latsa alamu daga musiki sabbin darasinmu zai iso gare ku. Mun gode da kulawar ku. Tashar Kaftan, tashar ku ce ba tamu ba, kuma zaɓin ku ne ba zaɓin mu ba. Mun gode. Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV sabon kuce. Tashar Kaftan TV sabon kuce.